SY Beats. Na ce muku ku zo ku fara dai za a fara soyayya ne da waka da rawa dai yan mata maza da mata ina kuke ku zo dai domin ku taka rawa na ni da yau ina fara dai ba za na so na dakata ba kowa ku zo domin ku fara in ku fara fakar ku dakata domin a yau ana son a ga gwani waye gwani akan rawa ne gwani rawa da yau za a cirsi za a ganewa yau za a gane gwani rawa wane ne kuma zai zo da nasara waye ku zai zo da sa'a kowa ku zo domin ku gani ku zo ku kalla rawar mu dai rawar gwani rawa ya za a gane dai wane ne zai zama gwani rawa kowa inda har ka fara kasancewa kai gwani ne to karka dakata har sai karshen da waka komai ya zo da sauki kowa ku gane dai komai zai zo da sauki ne ba zai zamo da wuya ba ba zai zamo da wahala ba sai dai ku gane cewa kowa da tashi sa'a ne kowa da tasa nasara ne nima da tawa dai na zo ba wanda ya taɓa tsayawa a sama na ko a ƙasa na kowa a yaushe a kowane lokaci ne gaba ni ne bai nasara a ko da yaushe ni ne gaba ba wanda ya taɓa yi nasara a kaina ko a yau ko gobe ban gan shi ba za a samu shi ba wannan milai ne abe sabon sarki ne a koda yaushe ni dai ne zan ci gaba da yi nasara ba wanda zai zo a gabana ko yaushe ni zan zamo gaba ni ne gaba masu baya ku zauna a baya na karshe zauna a baya na biyu zauna a na biyu na uku zauna a na uku ni ne daya a koda yaushe ba wanda zai iya shige gabana domin yayo nasara a koda yaushe ni ne mai nasara na san da ni ne mai nasara kowa da kai kun gane kar ku ce a'a kar ku ce ba daidai ba domin kullum akan daidai nake babu mai shiga gaba ko baya ni ne a gaba ku gane nasara sa'a ne ba wani abu ba in dai kana da sa'ar ka ci gaba